wayar waye tai kara tambayar ku nake wayar waye tai kara wayar Zainab Abuja ce ban wayar ki ban wayar nace kai da wayar nan har abada listen glamour becomes a habit of a group of school girls who struggle at all costs to feel among rariya in har zaki iya harkar Dr. Alha ni fa na ma gano hanyar da zan cutar da Faiza kawai wannan rigimar ce ta kulle min kai me wuya a aji me sokin kai a dakin mata Sado Pictures in its maiden outing presents Rariya the Sea duk abin da zamani yazo da shi ina karban sa amma ban da babban waya a hannun yamace a makaranta domin da mutunci na da komai bazan haifa karuwa a gidana ba Rariya ga wata tana kuma kamar yadda te mun umarni na saka credit na 20 to go in zo in je ne in samu na megabyte babu inda zaki ya dake ta farko a guri na haka shi ka zama ta farko a wannan takardun gaba daya max in ki sun farkowa idan ka bani max kaman ka taimake ni gina ni kuma na ga maka ba karatu na zuwi ba zama na zuwi si Rariya Rariya Why are they so powerful? Find out in Rariya. Aka ce in kura na maganin zawo ta yi wa kanta. Eh muna jin bacci amma mun ki mu je mu kwanta. A saura ka dan manta. You rocking with the best. Mu muke ci mu koshi mu kukkura baki da fanta kai. Who you help? Who you rapping? A kuke lokacin da muke shiga keke na pet baba. Haka ko to ga boys ai ko da suna ta kallon mu suka ki su mana taimako. Bulletproof. This is Rahama Sadau. Produced by Nusa Maazu, Abba Sadau, Assistant Director, Alfaza Zimuhambay, and directed by Yasin Awal.